ya jiya. Ga nukan. Sai na yi magana ka ije gari. Yalla ya guri wallahi sun canja garin ne sai wani koma kuma na manta shagon. Amma garin dawa suka nika mana. Masara ki gaba da ajiya. Shara. Kana samu. Shara na ce kai ko kuma cewa ne ka samu kura. A'a. Yanzu inda zan miƙe sai ka amma na saka abu kana so ka yi gaddama ban ce ka tayar min da kura ba shara ban san ga kura na tashi shara kawai ce. Bakon mage ne na cika bakon mage. Ka ta shawa ne ba. Na gama ajiya. Ka mazo. Na rantsi da Allah daga yau na sake ɗauke ka je ka ce mun kama ta ko wallahi na lahira sai ya ji ka jin daɗi. Ya mu ya ji. Kamar wata sa'ar ka? Hajiya. Ni fa yam din nan ma fa yafi mun kai muhimmanci bara an gaya. Wai da magani ne an ce addini ko taku ba a san ta. Taku. Ka shiga daki daga muna da ruwan ba mu da shiga shiga. Kaman kurege. To wannan zaka dauka ka je ka ebo ruwa a cikin shi. Wallahi in baka akwai ruwa a cikin ruwa jiya. Ka zubar ka je ka ebo. Hajiya dan Allah zai iya neman alfarma a wajen ki. Amma dan girman Allah hajiya kake da ki. Na fasa. Raini ne ko yamma? Tambaya zai. Ka zukunna ka ga mu abin da ke nan. Hajiya kin san ko addini an ce abin da kake shan wahala ka bar shi. Hajiya dan girman Allah zan iya sakin kaina. A kurki na sa ka na rufe da zaka saki kanka ko yayi ne. Ai ban gane ba. Me kake? Wai da Allah ya adabu dirma mu kaina saki ko saki 10 ne ko 11. Idan ka saki kanka ne kuma an ga waye ne. Ai wallahi aure na da kai mutu ka raba ta kamar kaza. Idan ka ga mun rabu na mutu ne ko ka mutu. Amma in dai muna rayu ko ka gudu sai ka dawo. Wayo dawa an ce mu auren su ne waya mutu. Inna lillahi. Wow! Yau ihu? Kawai ki gani ki tafi da ni filin yaƙi a kashe ni kawai. Kawai ki tafi da ni a kashe. Wayo! What? Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku mazaje wanda kuka fi sani da Malam Mudu. To shahararren mun san cewa azumi ya zo. Sannan kuma shahararren channel din ne nake muku talla. Mai suna Jafar Y Kwaribi. Za ku ganshi na rubuta a cikin screen. Channel ne musulunci. Mun san muna buƙatar karatu da sauransu, yaran mu suna zaune a gida gashi dan azuka da sauransu. Da Allah mu je mu subscribe din Jafar Y Kwaribi a YouTube. Bayan mu subscribe mu danna mai ƙararrawar sanarwa yadda duk wani shirye-shiryen shi in yayi za mu same shi kai tsaye a wayoyinku. Nagode a sha ruwa lafiya. Naku mazaje ne. Na saki na gira ba ni na dama babu mai yi min ni gwalo a na yi min na haske zan yi rayuwa da ke. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.